hayya Katsinawa muna kuka da mulkin matayar zamba. Mulki na PDP san bai kama da maja ba. Yan uwa ku hankalta ta kanku za ku yo duba. Katsinawa mun more da PDP ba da maja ba. Lafiya da aikin yi sun ba mu ba su kunshe ba. Katsinawa muna kuka da mulkin matayar zamba. Free education mun samu al'umma ku ne shaida. Mazanmu da matanmu karatu kyauta kun shaida. Muna jin daɗinmu ga rayuwa kuma babu tsada. Makarantu an gina birje ko ina je kasa duba. Katsinawa muna kuka da mulkin matayar zamba. Yar Aduwa University mu Wannan aiki da PDP ne. University ta Dutsen ma. Wannan aiki da PDP ne. School of Civil Defense na nan. Wannan aiki da PDP ne. Su kai legal a garin Daura. Wannan aiki da PDP ne. Ga isa kai ta Dutsen ma. Wannan aiki da PDP ne. Makarantar share fage na nan. Wannan aiki da PDP ne. Junior Secondary School ma. Wannan aiki da PDP ne. Guda 64 haka. Wannan aiki da PDP ne. Dispensary ma haka. Wannan aiki da PDP ne. Gidaje 30-30 Wannan aiki da PDP ne. a kowace local government ma. Wannan aiki da PDP ne. Ga tituna a ko a ina ma a Wannan aiki da PDP ne. Marawa har zuwa Ziga. Wannan aiki da PDP ne. Hanya har zuwa Sheme kai. Wannan aiki da PDP ne. Dodar har zuwa Dutse. Wannan aiki da PDP ne. Express sun yi. Wannan aiki da PDP ne. Kuntuwa da malumfashi. Wannan aiki da PDP ne. Dutsen ma da garin Daura. Wannan aiki da PDP ne. Mani Express an yi. Wannan aiki da PDP ne. Ga fitulu sola birjik. Wannan aiki da PDP ne. Spot kaidu an yi. Wannan aiki da PDP ne. Karakande stadium an yi. Wannan aiki da PDP ne. Al'umma gama house ma. Wannan aiki da PDP ne. Orthopedic hospital an yi. Wannan aiki da PDP ne. Asibiti na kashi an yi. Wannan aiki da PDP ne. Matsakaitan asibiti an yi. Wannan aiki da PDP ne. Guda 68 haka. Wannan aiki da PDP ne. Kabarhim estate na sashi. Wannan aiki da PDP ne. Fatima estate a Wannan aiki da PDP ne. Korobai estate kai. Wannan aiki da PDP ne. Sardauna estate